وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين وبعد وما سكلموا da sauraronmu ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire mai tarin albarka don tunatar da junanmu dangane da wasu abubuwa da ka iya gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala in muka fada cikinsu. Mukan yi wannan tunatarwa ne don me mu gudu tare mu tsira tare. To yau ma insha Allahu muna da ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe da za mu tunatar da junanmu don kar mu fada a cikin waɗannan abubuwa. A yau karatunmu zai fada ne cikin wani nau'i da ya shafi kasuwanci. Wata irin yaudara da ake yi a cikin kasuwanci. Wadda wannan yaudarar ana cutar da ɓangare ɗaya a babin kasuwanci, ma'ana ɓangaren mai siya. Wannan shine ainihin ake ce mishi attanajush a babin kasuwanci. Menene wannan? Shine mutum ya zo da zimmar kamar zai sayi kaya a wurin mai saya saboda ya ga wani ya zo, sai ya ƙara kuɗi a kan kayan saboda ya yaudari wancan mai siya na gaskiya ɗin ya sayi kayan da kuɗi mai yawa, shi kuma daga baya ya zo a bashi wani kamisho. To wannan yana faruwa a cikinmu 'yan kasuwa suna iya yin irin wannan wayon don a zirma mai siyan kaya. Shi wancan ba siya zai yi ba, amma idan ya ga mai siya sai ya fita sai ya shigo shagon kamar ya zo siya ne, sai ya ce sai ya ɗauko irin kayan da ya san wannan ne zai siya, sai ya tambayi mai kaya ya ce to wannan kayan nawa. Shi kuma mai kayan yana su don ya zirma wancan mai siya na gaskiya, sai ya ce masa ai kaza kaza ne. To shi kuma ba zai taya ba, sai ya ce ba ni guda kaza, sai ya tafi da su. To shi wanda ya zo siya kaga ya ji wannan ya ce ya ɗauka a farashi kaza, kaga ba yadda zai iya sauka daga farashin wannan ɗin. To ashe hila ce, wayo suka yi don su ainihin zirma wannan mai siya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan domin akwai yaudara a cikin shi. Akwai yaudara a cikin shi. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu wa la tanajashu. Kar ku yi hasada a tsakaninku, sannan kuma kar ku yi irin wannan kasuwanci da ake ce masa at-tanajush. Me yasa? Saboda nau'i ne na zalunci. Mun karanta a baya kuma duk zalunci da mutum ya aikata to wannan ka iya gadar masa da duhu ranar tashin alkiyama. Sannan kuma annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin hadithul qudusi da annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga ubangiji madaukin sarki yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, lalle na haramta zalunci a kaina, sannan kuma na sanya shi a tsakaninku ya zanto haram. To at-tanajush yana daga cikin zalunci da ake yi wa ainihin mai siyan kaya. To wannan kuma yana gadar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana cewa ainihin zalunci abu ne maras kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake zaburar da mu akan cewa zalunci abu ne mara kyau. To tanajush, irin wannan kasuwanci nau'i ne na zalunci. To tunda ko nau'i ne na zalunci, to mutum yakan iya fada duk wata azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala wa azzalimi. To da haka ya kamata mu tsarkake kasuwancinmu, mu wadatu da abin da yake halal, kar mu je mu jefa kanmu cikin abin da yake haram. Har kullum kaɗan mai albarka ya fi mai yawan da ba shi da albarka. Duk da cewa yanzu mutane sun shiga wani hali na idanmu yana rufewa, muna zantowa kamar yaki kowace, ma'ana duk abin da ya zo mun ba na tantancewa shin wannan halal ne ko haram ne, kawai ina amfani da shi. To lalle wannan yakan iya gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kuka lura da kyau, at-tanajush, duk da cewa wasu malaman suna ganin cewa wannan ciniki in dai an samu yarda a tsakanin
mutanen guda biyu to babu laifi ya yi, sai dai kuma shi wanda ya yi wannan, shi mai sayarwa yana da laifin zalunci da ya yi wa ainihin wanda ya sai kaya. To ala ayi halin dai ko ba komai wannan zunubin zaluncin yana nan yana jiran shi. Saboda haka yan uwa a musulunci mu yi kokari mu wadatu da abin da yake halal, mu wadatu da abin da yake dan kaɗan mai albarka, kar mu jefa kanmu cikin abin da yake za mu iya fuskantar ƙalubale ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da abin da yake halal ta yadda ba sai mun fada cikin abin da yake haram ba. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.